Wannan hukunci ne wanda Allah ya yi, kuma mun bar ma Allah yinsa, kuma mun gode ma Allah kamar yadda muka roƙa cewa idan alkhairi ne Allah ya mana, idan ba alkhairi ba ne Allah ya canja mana da abin da ya fi alkhairi. To mun tabbata bi izinillahi wannan Allah ya amshi addu'ar mu, kuma bi izinillahi Allah zai yi hikimarsa, za mu ga alkhairi. Abin da za mu mai da hankali a kai shine mu yi ta yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, ko mu ci gaba da wato na daidai in kira ga masoya cewa kowa ya sani cewa Allah shine mai yi, kuma shine wanda ya yi wannan kaddara. Kowa ya samu nutsuwa a cikin zuciyarsa, ya samu salama, ya yadda cewa Allah shi ya yi wannan al'amari. Dukkanin shugabanni abin da ya kamata dama kenan, idan aka bi abu wanda yake na shari'a, aka zo aka ce an kai ƙarshe aka yi, ko kuma aka yi tun ma kafin aje kotu, aina mai fatan alkhairi. Kuma yanzu ma abin da muke addu'a Allah ya sa ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa, saboda yanzu an tabbatar masa da cewa shine gwamnan jihar Kano. Saboda haka me nake so, duk wanda yake yana da kishin al'ummar jihar Kano, in ya zo yana nema a cikin duk wani wanda zai nemi irin wannan al'amari, abin da ya kamata ya yi shine ya yi addu'ar cewa kowane ne ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa. Saboda haka abin da muke shine muna addu'a ga shugabanni baki ɗaya, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa matakin wanda yake kansila, cewa idan Allah ya bashi, ta kowane hali ne Allah ya masa, Allah ya sa ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa, kuma ya zama na cewa Allah ya zaunar da jihohinmu da ƙasarmu lafiya. Saƙona ga al'ummar jihar Kano shine mu zauna lafiya, kuma mu zama mutane masu da'a akan al'amari wanda ya shafi tarbiyya ta 'ya'yanmu, wanda shine abin da yake akasari, abin da yake damun al'umma. Kuma muna kira a ci gaba da addu'o'i. Shi Allah baya kuskure, kuma Allah shine masanin komai. A ci gaba da addu'a cewa Allah ya zaunar da jihar mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, kuma ya kawo mana inganci na rayuwa da arziki mai ɗorewa. Idan ka bibiyi abin da ya faru a magana kotu, kowa ya san Nasiru Gawuna ya san abin da ya faru a baya, da kuma jawabin da na yi, kuma wanda ku ne BBC muka hira da ku, inda jam'iyyar mu ta shige gaba ta tafi kotu, muka je kotu, kuma har aka yi wayannan hukunce-hukunce. Saboda haka a yanzu ma Allah ne ya yi, kamar yadda ka faɗa, a kotu ta farko muka sami nasara, a ta biyu muka sami nasara, to da aka zo yanzu wannan ta uku, duka mun yadda Allah ne ya yi, babu yin wani banda yin Allah. Wannan al'amari da muka shiga na siyasa da kuma rayuwa, dukkanta gaba ɗaya, ga kowane mumini musulmi ya san cewa addinin musulunci hanya ce ta rayuwa gaba ɗaya ta ɗan adam. Saboda haka addu'a nake yi, nake kuma ci gaba da Allah ya tafiyar da rayuwarmu a bisa abin da yake na daidai, kuma ya ci gaba da taimakonmu kamar yadda ya taimake mu a baya, kuma muna kyautata masa zaton bi iznillahi zai ci gaba da taimakonmu. Mun gode mana ni'imarsa. Duk wanda ya san Nasiru Gawuna ya san makomar mu tana gurin Allah subhanahu wata'ala. Ni kuma in nace Allah, ba ni da wata dabara, kuma ba na yin kwana a kanta.